lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe kin tsabta sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe kin tsabta sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe kin tsabta sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe kin tsabta sai ku bi ni girki na sarauniya. To yanzu dai bari mu fara. Wannan Girki sarauniya. ban ji ba. Girki sarauniya. To ki je ki zauna. A tafa mata. Wannan Girkin sarauniya. ban ji ba. Girkin sarauniya. Amma fa da kwai dan sauti. Bari dai. Wannan Girkin sarauniya. wannan Girkin sarauniya. wannan kuma fa. Girkin sarauniya. Me kuka ce? Girkin sarauniya. Wannan Girkin sarauniya. watan ita ta ji kenan ko? A tafa mata. Ku je ku nemi guri ku zauna har da ke gwarzon. In baƙuwar mu ta zo ita ce za ta mika miki kyautarki saboda kyautarki yana hannunta. Bismillah. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. Royco for the original taste and aroma. Sunana Sarauniya Nana Bello Abdulaziz kamar yadda na faɗa mai gabatar da wannan shirin. To, masoyan shirin girkin Sarauniya ina mai ƙara muku barka da kasancewa tare da ita a cikin zango na 4 na shirin girkin Sarauniya. Kuna so ku ga me Sarauniya ta kawo muku a yau? To ku kasance tare da ita bayan takaitaccen lokaci ina nan dawowa. To jama'a ina muku barka da dawowa kuma da fatan kuma abokaina kuna jin daɗin kasancewa tare da Sarauniya a cikin zauren yau ko? To yauwa ko kufa ku tafa ma kanku. To masu kallo a yau zan iya cewa Sarauniya ta kawo muku wata babbar baƙuwa. Baƙuwar tamu 'yar kasuwa ce, ɗaliba ce kuma an santa a duniyar yanar gizo. Watan ita influencer ce. Ba ni son in faɗi sunanta, ina son ta zo nan da kanta ta gabatar da kanta. Ku kasance tare da Sarauniya, ina nan dawowa bayan ɗan ƙanƙanin lokaci. Watan a yau ina tare da wannan baƙuwar tawa ta musamman a cikin dandalin. Ina miki barka da zuwa dandalin shirin girkin Sarauniya. Kafin mu je hutu ɗazu na riga na faɗa masu kallo cewa ba ni son in gabatar da ke da kaina saboda da zarar na faɗi sunanki za su ce, "Awo,
Ashe ita din ce, kwarai da gaske ita din ce, shi yasa na ce to in kika zo za ki gabatar da kanki da kanki. To, Hawi, bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Hauwa Hassan Bello, amma an fi sani na da Hauwa mai kyau. Ni dai har yanzu I'm still a student. Ni student ne, na gama National Diploma, ina kokarin komawa HND. Ina karantar Mass Communication. Dandalin shirin girkin sarauniya. Ai kin riga kin san sunan sarauniya ba sai ta faɗa miki ba. To me sunana? Sarauniya na Bello Abdulaziz. To ki tafa ma kanki. To a yau dai a cikin dandalin akwai ɗan aikin da nake son in sa ki saboda tunda dai kin shigo cikin zauren nan to ke ma a matsayin sarauniya nake ganin ki yanzu. Aiki na farko shine zaki zakulo lambobi guda 3 a cikin ƙwarya. Okay. 'Yan matan sarauniya za su kawo miki. Zaki zakulo da kin zakulo to lambobin da ya zo daidai da waɗanda suke zaune su za su fafata a sashen gasa. To yanzu dai kin ji aikin farkon da zan sa ki kenan. Jama'a da fatan kowa sun fitar da lamba ko? Ai kamun mu shigo ɗazu an riga an bamu lamba. Ki zakulo guda 3 za ki rufe ido ne. 1 guda 3 nake bukata. Okay. Ina jira 2 sauran 1 3 to ya kai ko? Lamba ta 1 sai Hauwa 11 a tafa mata. Lamba 5 a tafa mata. Yawwa Hauwa kin yi daidai, yanzu dai kin ga waɗanda za su fafata. Kin kammala aiki na farko, aiki na biyu shine girke-girke. Sabida ya zama wajibi da zarar na gayyace ki kuma kin amsa gayyata, girki sai kin yi ta. Girki ba matsala bane a gurina. Ah? Na saba. Kin tabbata? Mana. Kin tabbata? Mana. To ba mu tafa mana. To kafin nan dai ina wannan girki nan da na koya miki kwanakin baya da ake kira chow mein kar ki manta. Ko dai wannan taliyan Chinese din da ke. Habawa ashe kin gane shi yasa nake son ki. Ba na ganin tafin jama'a. To masu kallo bakuwar mu aka Hawi ta riga ta shirya abinda za ta dafa ma masu kallo. Sabida hakan ku ƙara kasancewa tare da sarauniya da kuma bakuwarta a cikin dandalin bayan wannan tallace-tallace muna nan dawowa. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. Royco for the original taste and aroma. Yau kuna tare da sarauniya Nana Bello da kuma bakuwarta a cikin dandalin. Kuma fa ban manta da abokanmu masu tafa mana masu taya mu da dariya ba duk muna nan a cikin dandalin. To Hauwa? Na'am. Mun kawo inda tushen aikin yake. Wannan girkin dai lalle sai kin yi ma masu kallo sai kin koya musu. Ai na riga na musu alƙawari. A'a kin dau alƙawari? Na dau alƙawari. To yanzu ba tare da bata lokaci ba ki zo ki cika alƙawarinki. Amma fa da kwai sharaɗi. Sharaɗin guda ɗaya ne. Sai kin faɗa. Sai kin yi amfani da sinadarin Royco saboda in ba Royco ba to ba Royco bane. Kin gane? To in ban da abinki na. Inda ban yi amfani da sinadarin Royco ba da wani sinadari zan yi amfani. Ai babu.
masu kallo da amfanin waɗanda suke kasancewa tare da Sarauniya Nana da kuma bakuwarta, ina tare da bakuwata mai suna Hauwa Hassan Bello a cikin dadalin shirin girkin Sarauniya, inda take mai girka mana chow mein. Wannan chow mein din ni ban san abincin ina bane, amma na san da zaran ta gama ta kammala girkinta za ta faɗa kin wanke hannu, to ni ma bari in wanke hannu sai in ɗauraye miki wannan ko. To da ruwan ya tausa sai me? Sai taliya? To shin bari ma in tambaye ki, kin san rannan na faɗa miki cewa wannan abincin ba abincin ƙasar Najeriya ba ce. A kin faɗa bakin cin Chinese? Indiya ne fa. Indiya ne. Na manta. Kin manta? Wallahi na manta. Kai, Hauwa. Hanya ko zaki wannan girkin? Ai na san su ne suke da son taliya. Amma fa na Chinese ne. Ta. Ni dai ina son in rude ki ne, baki sani ba. Hauwa baki sani ba. Wallahi kin faɗa. Hanya zaki koya masu kallo wannan girkin? Me zai hana? Me zai hana, gashi ma yanzu za mu fara? Yanzu a fara? Insha Allah. To kamar ruwan ta tausa ko? To, ga mu nan dai muna ta... Kina ta jujjuya. Ina ta jujjuya saboda bana so ya kone, gashi nan dai ruwan yayi wannan na samu min abin da zan juye shi. Malama ta. Naji. Me kike so? Me kike Dauraye min. Dauraye miki? Eh. ‘Yan kallo ga karas ɗinmu, ga kuma cabbage ɗinmu. Kar ku gaye haka, na sa shi a fridge ne saboda ya ɗan kwanta. Ni ko na ga kwanciya. Ga naman kazanmu wanda muka yayyanka shi ƙanana-ƙanana. To, in za ka je gida ka gwada. Na sha da kifi ake girka wannan abincin. Wani irin kifi kuma. To, ki haƙuri, gashi. ‘Yan kallo ga kuma man gyaɗanmu, abubuwa fa da yawa gurin girke-girken nan. Haba ni da na sani, ai masu kallo. Ga kuma Soy sauce. Ga green pepper ɗinmu, sai kuma albasa daga ɗanɗanon sinadarin reko, kori, sai wannan ɗin ya ishe mu ba sai mun sa. Ni kamar na ga mun sa yaji a farko. An sa yaji? Ba sai an sa yaji ba? Sai an sa ba. Ina wanwankewa. Ke za ki sa da kanki. Sabida me ma kike sa sinadarin raiko, ina son ki faɗa masu kallo. Saboda ya ƙara ma abinci na ɗanɗano mai daɗi. A'a, banda almashi? Almashin duka. Duka? A'a, banda jin santi in ana ci? Ai sai ma an gama. So, gashi? Guda ɗaya ya ishe ki? Ina ko sai dai biyu. To gashi. Masu kallo kun dai ji. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ganshi kin tsabta sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ganshi kin tsabta sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. A cikin natsuwa zan yi bayani girki na sarauniya. Bude kunne ku ji ni girki na sarauniya. Na san ku kuma ku sanni girki na sarauniya. Idan na gan ku kuma ku ganni girki na sarauniya. Masu kallo masu ɗaukar nauyin wannan shirin su ne kamfanin sinadarin Raiko. Kamar da kuke gani yanzu ni na riga na cire rigan girki na. Zan bar Hauwa a ɗakin dahuwa saboda na riga na koya mata daga alifin zuwa ya'un zaki saboda su ke suke jira su ga yadda zaki kammala wannan girkin taki. Saboda hakan ku kasance tare da Sarauniya, ku biyo ni sashen gasa duk a cikin shirin girkin Sarauniya. Great meals have a way of bringing out a different side of us.
This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. For the original taste and aroma. Sarauniya na kan kawo muku shirin girkin sarauniya da kuma samfari daban-daban saboda jin daɗin masu kallon wannan shirin. Ɗaya daga cikin sassussukan da nake kawo to shi muke yanzu watan sashen gasa inda waɗanda za su fafata mana su ma suna nan zaune. Jama'a a ƙara tafa musu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kara na farko shine watsa kwakwalwa inda zan muku tambaya za ku bani amsa kuma da fatan kun shirya ko kuwa? Mun shirya. Kun shirya? Mun shirya. To, bari mu fara da ke. Shin ina son ki bani sunan ja'a ko kuma dai in ce birnin tarayyar a ƙasar Najeriya? Sunan babban birnin tarayyar mu shine Abuja. Abuja a ina? A Tunisia ko a Nijar? A Nigeria. So ta ci tambayan da na mata watan kina da maki 2. Haka ne, uku so uku ne. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya cikin Islam din? Wallahi tun dan mu dai mun yi asibitin. Amma har yanzu jiya yau. Amma kuwa kun je Kashful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taba jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Kai sunu na san da zafi. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leka ina kike ganin za mu je mu same su. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai? A'a ko kaɗan. Amma in za mu yi gudu fa sai na tsere ka. Kai abin naki zaki sai. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri babban layi daidai gefen masallacin Yarubawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali View Road cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab. Ta ɗauki naira miliyan 6 ta ba wa Faisal. Ta yi masa umarni da cewa lalle kada ya sake ni. What? Abi gatawa? Na yi nasarar raba ki da mahaifina. Haka kuma na yi nasarar hana Faisal sakinki. Ki buɗe idanunki sosai. Ki jira mu. Za ki uku na baki. Uku so uku zan sake baki guda 9 kuma duk sai ne miki su wallahi. Uku sau uku daga kamfanin Anfara Multimedia.
Faisal, kai ne? Wannan wani irin ihu ke ne? Menene? Wallahi dadi na fito gaban ɗaki ne. Kawai ina tafiya sai na ga wani abu yana bina. Ashe kyankyaso ne. Amma Faisal, me ya kawo ka gidanmu a cikin wannan tsohon dare? Kuma a irin wannan shiga? Hanya ce ta biyo da ni. Ba na dukan mata. Salon alin. Ki gaya mana inda nake. Saboda kin ji na ce ba na dukan mata. Makala mata ita ma baka dan gona ba za ta jure. Naira miliyan 1 ce, kai wa kanka iyamin lady ka saka min ɗana. Ka san dalili? Saboda ina tabbatar maka da cewa da gari har ɗana babu wanda zai ƙara minti 5 a wannan police station ɗin taka. Zan iya kulle ka domin ka ba wa jami'in tsaro cin hanci. Hello ranka da ni. Na zo in karɓi ɗana biyu an kama shi. Hello sir. Yaron nan fa kisan kai yayi sa. Sauran minti 5 ta cika. Welcome to our uku sau uku. Na ɗauki makudan kuɗi zunzurutun miliyan 3 na ɗauka na baka, mu yi yarjejeniya da kai, za ka aure ni na kwana 3 sannan ka min saki 3, yanzu ko ɗaya baka yi min ba, to wallahi sai ka sake ni, ko duniya za ta tashi. Ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, na maimaita sau 3. Kuma miliyan 3 ba zan bayar ba, na ci banza ba abin da zai faru. Uku sau uku.